lokaci ya juya na riga na fara. Zamani ya canza, lokaci ya juya na riga na fara. Ni da kai zan fara, dogaro na Allah, za ni sa ɗan Abdu ɗaha manzon Allah, za ni sa na haula ‘yan uba kai canku, na riga na fara. Kai barewa DJ nau ka sanyo sauti, tambarin manya ne, tambarin sarki ne, ‘yan bi babban yaro ko gida ko daji, ‘yan bini sarki ne, masu ja ƙarya ne, na faɗa na ƙara, na faɗa ƙarya ne, hankali ya tashi yau rawa zan taka. ‘Yan uba ƙaryanku na riga na ganku, masu ƙaryan nera taku yau ta ƙare. Tun daga kin MB na sani kun sare, inda yarda Allah jinjiri sarki ne, na faɗa na ƙara jinjiri sarki ne. Gaskiya ta nuna kun riga kun gane, na zamo jan zaki ko gida ko daji, masu ja ƙaryanku na fi ƙarfin geji. Ko ina an sanni, ‘yan gida sun sanni, tun gida na fara, nesa ma na fara, sun faɗa sun ji ni. Abidjan sun sanni, wasu na gaishe ni, Abidjan gaishe ku, ‘yan Nijar gaishe ku, Libya na sanya, Chadi na gaishe ku, Kamaru na sanya, Cotonou gaishe ku, Togo ma na sanya, Burkina gaishe ku, hadda Mali na sa, Ghana ma gaishe ku. ‘Yan uwa zan gaida, Najeriya mun saba, duk ƙasashen namu, ‘yan bina gaishe ku, inda yadda Allah za ni zo in ganku, ku masoya na ne, addu'an nan taku, Rabbana ya karɓa, na faɗa na gode, dukka na gaishe ku, dukka na gaishe ku. This is the King AMB 61 ta ɓoyawa ga na ku huta guys.